Malam Ahmad Ali shi za ya ci zabe da yardar Allah. Aluba za ka ina kai baba ai kai ka tambaya na kai naga ka sa oba bari ga liyaliya kai nan kai na mike waro gidan mai magana takardan wa mako idan maga takardan wa mako awo wallahi gan zaki din nan ba mai hitowa da su bahin wallahi inna lillahi ai babban goro sai magogin karhe in ka ji tambari sai sarki ai wallahi Ahmad Ali bamu da iri ne wato abinda baba ne Alu ya can harko shi muka so shi dada mana abinda ya wuce wallahi wato ni nan da haka ne gidan Mustapha mai gona ne saboda tahiyar mai girma maku suna nan bil haƙƙi da gaskiya ba gudu ba ja da baya dan zaki na wallahi dan zaki ba shi ɗaya da dan kura tabbas haka take wallahi baba sai Ahmad Aliyu wallahi sai shi to baba na ga dan uwa zuwa ba kamata ya mu tattara mu isa can gar ba dole ba wallahi dole mu bagga masha Allah mu je mu hanzar to bismillah mu tahi assalamu alaikum wa alaikum assalam to ai kai yanzu maganar da muka yanzu garkar mai girma Mustapha mai gona mun kai gaskiya Alhaji Mustapha mai gona mutum na mai taimakon matasa kuma na ji an ce matashi ne kuna da labari ne kenan muna da labari ne kuma ta yabba ba Alu suna nan bil haƙƙi sun jajirce a takaice da can mun kai a takaice can mun kai to gaskiya ko mu ina ganin can mun kai don haka mu tashi mu kai mu Alhaji Mustapha mai gona gaisuwa ta musamman 100% masha Allah barakallahu gaskiya ya kamata lallai haka ya kamata bismillah mu tafi